Ranar kuma baka ci abin ba. Me din abokina garin kwaki? Shi din. Kai dai bari mutumina. Da in na samu garin kwakin nan na samu kwano na mai haɗi mai kauri sai in samu in danna shi. Kaji ƙato. A ciki na mai daɗi Na ji ka ce nan a cikin ɗaki to shi ne ai. Takarar Najeriya ma take wani wala ba wani. Ni dai na san cewa dai Buhari yana sauka na fara jin jita-jita wai wani inyamuri za a fa. Inyamuri. Wani mai sarƙa a wuya. Kai dai bari. Haɗin kawai a shaƙe mu kawai a cuce mu a Najeriya nan. Ku taso mu je. Ba za mu kai mu je ba. Wallahi na mun ta samu. Ba mu ga na ku ya samu ba. To ba da Buhari ta sauke mu sun faso ne za ta mu ba. Wai tsaya, an ce wai Yarbawan nan ba tune du ɗan yawun nan bane ba. Kaji ƙato. To kike kai mu na cikin akawo nan ba. Yanzu mun ne zagi sai dan farauniya. Waye kai? To ku kuma na ku ba ita ne tana da sagidi na bin ba dau banki.